Talatu. Baka sani ba ni fa wallahi ina da magana da kai. Mai kuma yi faru alisa ba ne kuma yi ba. Na san halin da aikin naku. Wataƙila ba ni kadai nake zuwa ba nan. A in ba ke ba, ke ma ɗin da na yaba da hankali ka da kaki nan, na kawo ta ni nan. A in ba ke ba kowa ni kaɗai ne. Allah? Ko aboki ni ba na kawo ni yin kwanan ma ɗaki. To tsaya ka ji. Tun da dai haka ne. Yanzu magana aure. Ai ga lamura ya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan ni kenan kullum hanya ka kashe mun takwazoba ka kashe mun gulbalar da alamar dukkan gurguje ne a'a. Ai magana aure wallahi. Shi ne aure ba ban gama more rayuwa ta ba. To za ka kashe min inji. Gaskiya. In dai ba za a yi aure ba ni zancen nan to kuma za a sha bamba. To. Yau ha. Ai ka bari mu je gidan kai ka biyo ni. In kai ka gurin kawu ku zauna ku yi zance. Abinda Allah ya hore maka. Iyi ko menene? Ina ma a lulluɓa kuya ne da fata kura ko? To shi kenan. To zan zo. To ya zan yi? Ka bari in ka zo muka gaba zancen. Aka ce za ka zo ka ba da sadakin. Sai a ci gaba da gashi. Talatu yan dugui. Talatu yan dindugusa. Yan dindugusa, yan dugui. Kai wannan mata. Wannan yan dugui. Ai irin wannan matan da kake ganin su irin sai kamata mutum ya riga abin nan. Wallahi kai. Ai ni na zo sai naga gidan ba kowa. Wallahi to kana ji? Ni fa mun na samu wata bazawara ba kuma auren ta zan yi saboda haka ni harka nake so ne. Haba. Yaya harkan nan ta aure ka? Ta yarda da kai, ta aminta da kai. Kana kan kadamin ka, kace za ka yi wani aure? Bai. Ni ina samu na yankewa a cikin ka. In ka je ka nemo abun nan ni ba da fahimta. Amma kai koya ka dan abun nan sai yayi abun nan. Kuma ina da abun nan kace za ka yi aure? Gaskiya an kai aure ni ka cuta wallahi. Kaga dai zaman da muke da kai ba zaman amana bane ke. Ya zan yi aure zan yi sunna ka ce wai kada ni. Gaskiya ku ka kada kai gaskiya. To kai ma kai ma. Ni ba zan yi wallahi. Tunda duk na samu na yi biya wajen ka. Kaga dai farin jinin nan kai kana shi. In ka kawo abun nan mai bitu da kawata ko gashi nan dai. Allah ya saka maka irin farin jinin nawa. Da shi da shi nake ma da Allah ya saka irin farin jini irin na kai ma ka samu ko na kana ko ta ina wallahi tallahi ai da a saboda yake da farin jinin ka yo Allah ka kai barka ko da Allah wace da gida zaka bude kai na musamman da gida guda nan kawo da ke wancan din ma ai kai ka bude shi ai ba na bane kake biya da ya nake biya wanda muna mai da wajen kamar lojin za a samu kuɗin da za a dinga biya ne ka gani kuma albarkacin ka ne in mace ta zo sai in ce ki bi wannan sai ga ta samu wani abu an haɗa an biya kuɗin gida dai ka ji dai abin da ake ciki yanzu dai ni aure zan yi gaskiya ni ba na koyon baya hakan nan kana kan kadamin ka hakan nan ka aure ta aure ka dai ba za ka yi kaga wani ji a mun gidan to kai din nan na sani ko za ka yi wani abu tun yanzu ai na fara kaurace ba ne na ga kai din sai a sai ka fito banza aikin mu abubuwa suna tafiya kace wani aure gani yi magana da hadimi ya ce ba masa ɗakin nan a buɗe